Hello, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan waye na maza da mata, ina fata kuna lafiya. To, mu ma muna nan, mu ma muna lafiya. Allah ya kara mu lafiya. Wa'anda ba su da lafiya duka, Allah ya ba su lafiya, masu lafiya kuma Allah ya kara musu. Mun gode ma Allah. Ya hankuri, iyalanmu da ke Afirka, da manninmu, da babanninmu, da yayanninmu, da kanninmu, da yan wayenmu duka baki daya, saboda Allah kowa ya duba kanshi da kyau. Saboda Allah kowa ya duba kanshi da kyau. Domin muna garin wanga falarin mutane, wallahi ba wai suna son mu bane. Ba su da yanda za su yi da mu ne. Abin da yasa kaga kaman sun kyale mu kenan. Amma yanzu haka planin su wallahi su kashe mu. Yanzu haka. Shi yasa don Allah duk wanda ya samu wanga message, saboda Allah, ni ba blogger bane. Don Allah ku share mini. Ni ba blogger bane. Yankuri, saboda Allah ku share mini. Mutanen gana discuss kaman wai yanzu duniya an yi yawa, ya kamata a kashe mutane kaman 3 billion, ba million ba, 3 billion, kuma ina ya kamata a fi kashewa dewa a kashe mu Africa. Ina da video nan ga. So please, my brothers and sisters from Africa, we have to unite. We are in Europe here, but these people are planning to kill us, because there is a viral video that is going around the globe, but we take it as not serious, but it's very serious. We have to be serious about it, because these people are saying that we are too much on this planet, especially we the Africans. So they are going to kill about 3 billion from this world. And where they are going to start it, they will start it from Africa. It means we are trash. So they want to kill us. So please, my brothers and sisters, be vigilant, be careful. Don't allow these people to just come and torment you with their dirty vaccination. Don't allow it. Don't allow them. They are planning to kill us. Please, if anyone have this video, I'm not a blogger, please try and share it for me to reach anywhere that I have the proof. So I want to play the video for you to hear it yourself about what these people are planning for us. There it is. Using synthetic molecules, which by design are cancer, AIDS, all of the for the purpose of sterilization and population control. There's too many people on the planet we need to get rid of. In the words of Bill Gates, at least 3 billion people need to die. So we'll just start off in Africa. We'll start doing our research there, and we'll eliminate most of the Africans because they're deplorable. They're worthless. They're not part of this world economy. So they have